Shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba takunkumin garkame mashigar Hormuz da tashoshin jiragen ruwan Iran. Hungary, wato Firaministan Hungary Viktor Orban ya amince da shan kaye a zaɓe tare da taya abokin hamayyarsa murna. Algeria na dakon isawar Fafaroma Lawan na 14 a yau Litinin a zangon farko na ziyarar da zai yi a Afirka. Bayan watsewa baram-baram a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran a Pakistan, shugaba Donald Trump ya sanar da kakaba takunkumin garkame mashigar Hormuz da tashoshin jiragen ruwan Iran, lamarin da tuni ya haifar da tashin farashin mai a kasuwannin duniya. Rundunar sojin Amurka ta ce daga karfe 2 na yau Litinin agogon GMT za ta fara hana dukkan jiragen ruwa shiga ko kuma fita daga tashoshin jiragen ruwan Iran, yayin da shugaba Trump ya tabbatar da wannan mataki. Tuni dai Iran ta mayar da martani cikin gaggawa, inda shugaban majalisar dokokinta Mohammed Bagher Galiba ya ce Tehran ba za ta miƙa wuya ga duk wata barazana ba, sannan kuma dakarun juyin halin musulunci na a shirye domin ɗaukar mataki mai tsanani. Firaministan Hungary Viktor Orban ya amince da shan kayi a zaben 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar a jiya, inda ya fuskanci hamayya mai ƙarfi daga Peter Magyar mai ra'ayin kusanci da Turai. Peter Magyar ya lashe zaben ne da gagarumar nasara, inda jam'iyyarsa ta Tizza ta samu kujeru 138 a cikin 199, yayin da jam'iyyar Fidesz ta Firaminista mai barin gado ta samu kujeru 55 kacal. Orban ya bayyana sakamakon zaben na ranar Lahadi a matsayin mai raɗaɗi, sannan kuma ya taya jam'iyyar adawa ta Tizza da shugabanta Peter Magyar murnar samun nasara. Shugabannin kasashen Turai da dama sun taya Peter Magyar murna, ciki har da shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da kuma Firaministan Poland. A nasa bangare, Peter Magyar ya yi alkawarin zama memba mai biyayya ga tarayyar Turai, duk da cewa kamar wanda zai gada wato Orban shi ma baya goyon bayan aika makamai zuwa Ukraine. Ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar da cewa ba za ta halarci taron ministocin kuɗi na ƙasashen ƙungiyar G20 ba da za a yi a birnin Washington na Amurka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Bloomberg News na iya ruwaito. Ministan kuɗi na Afirka ta Kudu Enoch Gondagwana shi ne ya shaidawa majiyar cewa da shi da shugaban babban bankin ƙasar ba su samu goron gayyata ba domin halartar taron na wannan mako. A gefen wannan taro dai da za a buɗe a yau Litinin, ana sa ran ministocin kuɗin na ƙasashen G20 za su gana da shugabannin babban bankin duniya da kuma asusun ba da lamuni na duniya IMF. Dama dai tun lokacin da Amurka ta karɓi shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar G20 a Nuwamban bara, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ba zai gayyaci Afirka ta Kudu zuwa taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar a birnin Miami ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga jamhuriyar Benin na cewa ana ci gaba da kidayar ƙuri'un zaben shugaban ƙasar da aka gudanar a jiya, inda kuma ake sa ran ministan kuɗi Ramuwal Wadani zai samu nasara cikin sauƙi domin maye gurbin Patrice Talon wanda ya kammala wa'adin mulki na biyu. Rahotanni sun yi nuni da cewa an gudanar da zaben cikin lumana, sai dai ba a samu yawan fitowar masu kada ƙuri'a ba a manyan biranen Cotonou da Porto Novo, duk da cewa an samu ƙarin fitowar jama'a a yankunan karkara. Masu sa ido sun ce rashin hamayya mai ƙarfi da kuma rashin shigar jam'iyyun adawa ya rage wa zaben na Benin armashi, yayin da wasu 'yan ƙasar suka ƙaurace wa zaben saboda rashin waɗanda suke goyon baya. Duk da wasu ƙorafe-ƙorafe kan kurakurai da aka samu a rumfunan zaɓe, manazarta na ganin cewa sabon shugaban da za a zaɓa zai gaji ƙasa mai ci gaban tattalin arziki, amma kuma da ke fuskantar ƙalubalen tsaro da rashin aikin yi da kuma batun tauye 'yancin ɗan adam. Algeria na shirin karɓar bakuncin babban limamin mabiya ɗarikar Katolika Fafaroma Lewan na 14 a wannan Litinin, a zangon farko na ziyara da za ta kai shi wasu ƙasashe 4 na nahiyar Afirka. Wannan ne karan farko a cikin tarihi da wani Fafaroma ke kai ziyara Algeria da ke zama ƙasar musulmi, lamarin da ke nuna cewa akwai babban sako a tattare da ziyarar da za ta ɗauki kwanaki 2. Daga cikin wuraren da Fafaroma Lewan na 14 zai ziyarta a Algeria, hada babban masallacin birnin Algiers wanda husumiyarsa ke da tsayin mita 267,
wadda ke zama mafi tsawo a duniya, sai kuma majami'ar Notre Dame d'Afrique, wani muhimmin wurin ibadar Kiristoci da ke gabar teku. A cikin wannan yanayi da duniya ke fama da rikice-rikice, musamman ma yakin yankin gabas ta tsakiya, ana sa ran sakon zaman lafiya da zama tare cikin lumana zai kasance jigo a jawabin da Papa Roma Leon na 14 zai yi a kasar mai al'umma miliyan 47, kuma inda addinin musulunci ke zama addinin ƙasa. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu. DW harkokin yau. Kai tsaye za mu faro rahotannin namu ne daga arewa maso gabashin Najeriya, inda alƙaliman mutanen da suka rasu tare da jikkata sanadiyar hare-hare da wasu jiragen yaƙi na sojojin Najeriya suka kai a wata kasuwa da ke garin Jilli akan iyakokin jihohin Borno da Yobe ke ƙaruwa, yayin da ake ci gaba kuma da aikin ceto na waɗanda suka tsira daga hare-haren. Sai dai hukumomin da suka tabbatar da kai harin sun ce an kai shi ne da nufin an kai shi ne kan mayakan da nufin fatattakar mayakan Boko Haram da aka yi zargin su ne suka mamaye kasuwar da ma garin, inda al'ummomin garin suka musanta zargin. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na dauke da rahoto daga Maiduguri. Wasu majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa an samu rudani da firgici mai tsanani bayan fashewar bama-baman, inda iyalai da dama suka rika neman 'yan uwansu cikin tashin hankali, yayin da aka rika kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibitoci daban-daban. Malam Ahmad Ali, wanda aka fi sani da Ka'an Cari, wani ɗan kasuwa ne da ya tsira daga harin, ya shaida min abin da ya faru. To gaskiya mu ba mu ji zuwan jirgin ba. Kawai sai ji muka yi a kusa da rumfata ko fashewan abu. To wai da zan yi naga kan mutum a gefe na. Sai kawai na ce to wannan abin ya ɓaci. Da muka tashi muka gudu ni da abokina muka fita. Sai naga jirgi ya kewayo ya dawo kuma. Da ya dawo sai muka shiga kasan bishiya. To kawai sai fara harbawa cikin kasuwan, yana harbawa cikin kasuwan, yana harbawa cikin kasuwan. Muna gani ina gindin bishiyar nan kusa da kasuwa, mutum yana gudu sai mu ga kawai ya faɗi. Malam Wakil Mainama shine hakimin garin na Jilli, ya ce bisa bayanai da suka samu an samu hasarar rayuka da jikatar mutane da dama. Wanda sun ji ciwo an fara musu magani, kuma a baya ma akwai wanda ana ta kawo. An samu rasuwa? Akwai rasuwa. Kamar mutum nawa ne ake ganin sun rasu? A'a ba adadi. A tilis da yanzu mutane da yanda suke bada labari wanda ya ji ciwo da yaro su ne suna bada labari ya kai mutum 100. Wanda suka rasu ne ko wanda suka ji ciwo? A'a, wanda suka jikkata da wanda sun suke a tare. Hukumomin tsaron Najeriya sun tabbatar da kai harin ta sama, inda suka ce an shirya farmaki ne domin kai hari kan sansanonin mayakan Boko Haram da ake zargin suna ɓoye a yankin. Sai dai rundunar sojojin sama ta Najeriya ta ce ta yi mamakin yadda aka ce ya shafi fararen hula, inda ta ce za ta gudanar da bincike kan yadda harin ya shafe su tare da ɗaukar matakai da suka dace, yayin da jami'an tsaro ke zargin cewa 'yan Boko Haram ne suka mamaye garin, kuma masu da iyalansu ne ke cin kasuwar. Al'ummomin yankin Jalli sun musanta wannan ikirari. Batu na cewa waɗanda suke rayuwa a wajen 'yan ta'adda ne da iyalansu, wannan ba gaskiya ba ne. Sabida idan aka duba aka gani a lokacin da aka kawo waɗanda suka jikkata da kuma waɗanda suka rasa rayukansu, da za a ga alama ko da wani yanayi na ta'addanci a tattare da su. A halin yanzu dai ana ci gaba da jinyar waɗanda suka jikkata a asibitocin Maiduguri da Damaturu da Gaidam, yayin da iyalan waɗanda abin ya shafa suke cikin jimami. Wannan dai ba shi ne karo na farko da jiragen yakin sojoji ke kai irin wannan hari kan fararen hula ba, abin da ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama suka yi Allah wadai da lamarin, tare da yin kira da a gudanar da bincike na gaskiya da kuma tabbatar da kare fararen hula. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya. To yanzu kuma sai batun siyasa har wa yau a Najeriya. Narkewar gwamnatin Kano a cikin jam'iyyar APC mai mulki ta buɗe sabon shafin fashin baki a tsakanin masana da sauran al'umma dangane da matsayin binciken tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mukarrabansa har ma da iyalansa, wanda aka faro tun baya, musamman ma kan zarge-zargen kwashe filaye da wasu kadarorin gwamnati. Kuma zuwa yanzu dai wasu na zargin cewa matsayin Ganduje na jigo a jam'iyyar APC ka iya janyo masa kariya daga waɗancan bincike-bincike da aka faro a kansa, yayin da kuma masana shari'a ke cewa a kan ƙa'ida babu ruwan wannan bincike da shiga jam'iyya, sai dai idan ba gaskiya da adalci aka nufa ba.
Nasiru Salisu Zango daga ta dabatin bingiwa na ɗauke da ƙarin bayani. Yanzu haka dai kallo ya koma sama wai shaho ya ɗauki giwa. Bayan da masana suka mayar da hankali kan kallon yadda za a yi da zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda galiban suna gaban kotu, wasu dai na cewar zarge-zargen dama irin na siyasa ne, kuma yanzu tun da an haɗe a gida ɗaya maganar ta sha ruwa, yayin da wasu ke cewar babu ruwan biri da gada, domin matsayin siyasa daban haka ma matsayin bincike da shari'a daban. Mujahid Zaitawa ɗan jam'iyyar APC ne kuma shahada'un Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai siyasa ce dama, wannan shine kuma matsayin da yanzu an riga an ja layi. Ni ina da kyakkyawan zato Abba mai adalci ne, shi ma kamar yadda mu ma muka janye zarge-zargen mu akan gwamnatinsa, mu ma muna neman afuwa kamar yadda muka nemi ya yafe mana, shi ma ya yafe wa Ganduje. To amma ta bakin barista Muhi Magajiri Mangado, babban jami'in gwamnati a wancan lokaci da ya fara wannan bincike, wanda kuma a yanzu ke zaman lauyan da ke gabatar da kararrakin a kotu, ya ce babu ruwan bincike da shiga jam'iyya, dan haka ya ce har yanzu binciken tuhumar na gaban alkali kuma babu fashi. Babu wani kes ɗaya tak da muka cire a kotu. A yanzu nake gaya maka cikin wani april din zamu ƙara komawa kes din da muka kai na baya-bayan nan na Dala Island Dry Port. Sannan akwai kes wanda muke a gaban Justice Amina, shi kuma wanda lauya ne ke zuwa daga Abuja yake yi. Ko shekaran jiya an turo da takarda da an kawo office mu processes waɗanda aka je ana filing din su akai. Kotu dama ita adalci take, tana ba kowa dama wanda ake zargi da wanda yake zargi dan ya kare kanshi. Saboda haka a dunkule babu wani kes da aka rufe. Kai maganar Rusau, to bari yi magana akan guri biyu. Akwai Daula, akwai maganar Triumph Publishing Company, shi ma ni nake handling din shi daga office ina. A yanzu maganar da ake yi tabbas kaka manta mu ma akwai abin da gwamnati wanda har kotu a nan jihar Kano ta yi magana ta ce a ci taron gwamnatin Kano miliyan 8,000 da wani abu, wanda wannan ana appeal. Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Kano, ya ce yanzu ne lokacin da za su sanya idanu domin tabbatar da ganin an kai ƙarshen shari'o'in ba tare da ɗaga kafa ba. Hasali ma a irin wannan yanayi ne aka fi saka ido domin a ga abin da zai faru. Idan ya zama cewa an daga kafa ko kuma an ƙi yin abin da ya kamata na ɗaukar matakin doka da samar da adalci wa mutane, to a sannan ne ma za a fito a ci ba a kyauta ba, ko kuma an yi abu na san kai ko na wariya. Mu da kanmu ba za mu shiru mu bari ya zama cewa mutumin da ya yi laifi ya zama cewa a bashi wani abu na kariya domin canja jam'iyya ko wani abu ba. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Wayyadai, ya ƙi yadda ya ce komai akan wannan batu. Hasali ma ya ce lokaci bai yi ba da zai fara yin magana a kan lamarin. Masana dai na ci gaba da jan hankalin gwamnati kan ta rarrabe tsakanin adalci da kuma kasancewa 'yan gida ɗaya da wanda ake zargi. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya. Daga Najeriya bari mu nufi Kamaru. A wannan litinin din ce shugaban mabiya ɗarikar Katolika na duniya Papa Roma Leon na 14 zai fara wata ziyara a wasu ƙasashen Afirka guda 4 da suka hada da Algeria da Angola da Equatorial Guinea da kuma Jamhuriyar Kamaru. Wannan ziyara dai ita ce irinta ta farko da Papa Roman zai kai nahiyar Afirka tun bayan naɗa shi a matsayin babban limamin mabiya ɗarikar Katolika. Tuni dai mahukunta a jamhuriyar ta Kamaru suka ce sun shirya tsaf, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Zakari Sadu ya aiko mana. Ana iya cewa Kamaru a shi take tsaf ta karbi bakuncin jagoran ɗarikar Katolika Papa Roma Leo na 14 daga ranar 15 zuwa 18 ga watan Afrilun bana, duba da kwaliyar da aka yi wa galibin biranen da aka shirya zai ziyarta kamar Duwala, Baminda da kuma Yawunde, inda zai kammala ziyararsa bayan ganawa da shugaban ƙasa Paul Biya. Lalacewar ababen more rayuwa ga jama'an kasar ya zama musu babban kalubale, wasu ma sun kauracewa angonninsu sakamakon ruftowar gada da ta janyo ambaliyar ruwa. Amma domin ziyarar Papa Roma an gyara ta. Mun wahala sama da shekara guda a wannan wajen, amma sakamakon ziyarar Papa Roma ya nuna cewa a wannan ƙasa za a iya yin abu da sauri. A gaskiya muna farin ciki, akwai gada da ta rushe da aka gyara. Muna tsammani yanzu ba za a samu matsala ba, kuma game da ambaliyar ruwa da take damu mu a nan, shi yasa mutane da dama suka kaurace wa matsugunansu. Muna tsammanin za su dawo saboda an gyara gadar. Ziyarar Papa Roman na zuwa ne bayan watanni 6 da gudanar da zaben shugaban kasa da ya bar baya da kura, inda mutane sama da 40 suka rasa rayukansu sakamakon zanga-zangar kin amincewa da sakamakon zaben da kotun tsarin mulkin kasar ta sanar Paul Biya mai shekaru 90 a duniya ya lashe, yayin da madugun adawa Isacino Bakari kuwa
ya yi ikirarin lashewa kawo yanzu sama da mutum 800 na tsire a gidajen yarin kasar. Shi sa jagoran mabiya addinin Kirista a Duwala Samuel Klede yayin taron manema labarai da ya shirya sakamakon ziyarar shugabansu a Duwala ya ce, Beaucoup de personnes sont en prison. Mutane da yawa na gidan yari ba tare da an yi musu shari'a ba. Mun ga yadda rikici biyu bayan zaɓe ya gudana, akwai mutane da dama da aka tsare duk da cewa an sako wasu, amma da yawa na tsare. Beaucoup sont encore en prison. Bishop in na Duwala Samuel Kleda bai tsaya nan ba, ya kalubalanci cin hanci da ya zama gagarabadau a kasar. La corruption qui détruit tout, qui empêche. Cin hanci a kasar Kamaru wanda yake hana ruwa gudu, yana rusa komai, yana hana gina kasar mu. Idan kasar mu bata ginu ba, ba wai don rashin kuɗi bane, muna da kuɗin. Abin da muke bukata shine gwamnati ta ɗauki nauyin kare mutanen Allah. Davantage les hommes de Dieu. Wasu 'yan Kamaru na ganin ziyarar Fafaroma ziyara ce ta kawo zaman lafiya ga kasar da ta kwashe shekaru kusan 10 tana fama da rikicin sashen rarron Ingilishi. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru. To kada dai a sha'afa waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar. A jihar Difa da ke gabashin jamhuriyar Nijar ɗin an fara samun ci gaba a fannin kiwon lafiya bayan da aka samar da sabbin na'urori domin inganta wannan fanni muhimmi. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka shafe tsawon lokaci ana fuskantar ƙalubale a fannin kiwon lafiya a jihar ta Difa. Wakilinmu Mani Musa Turaki na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. 'Ya'yan na Difa da ke zuwa asibitocin da magaran neman lafiya na fuskantar matsaloli da dama. Isa Jibba da aka fi sani da suna Baffa, wanda ya taɓa kai ɗan uwansa da magaran wajen tiyatar mafitsara, ya ce akwai ƙalubale da dama da suka hada da na kuɗi. Sai kun kai ku biyu ko ku uku, kuma wani gari ne za ku tai wanda watakila ba za ku samu masabki ba, hanya bai da kyau, ga kuɗin mota. Shi mai neman lahiya bayya tuna nawa ne zan kashe, daga ruwa zuwa ban hayanka duk kuɗi ne, sai dai kai fatan ka abin da ka kai gurin ka ya cika. Su ma 'yan garin Gegime da ke gabar kogin Chadi na zuwa da magaran ne domin neman lafiya, da akwai kalubale da dama kama daga na rishin hanya, ga nisa, ga rishin kuɗi uwa uba. Muhammad Malam Goni, wani wanda ya taɓa ɗaukar mahaifiyarsa daga nan Gegime ya kai ta da magaram. Kudin da za ka kashe misali daga nan zuwa Difa, daga Difa zuwa Zandar, ga kudin mota, ga kudin abinci, ga kudin taksi, ga kudin magunguna, ga kudin abubuwa suna da yawa. Daga ku ta yi likita ku dawo, ku ta yi farmasi ku dawo, a yi wani gwaje-gwaje, a ɗauki jini, a saye allura, a saye magunguna da sauransu. Alalakalla mun kashe kudi kusan jika 400 sefa. Matsalar koda na daga cikin laulayin da ke kai mutane da magaram. Ana cikin wannan hali ne wani ɗan jiha mai ɗiyauci ya hudda kuɗi sefa miliyan 219 inda ya saya wa babbar asibitin jiha na'urar tace jini. Daga 11 na watan Nuwamba zuwa yanzu an wa gwamman mutane aiki. Nuhu Malam Sile